Ku gyara zama domin yin labarin da muka zo muku da shi. Idan farko ne zan ku wannan shata mai albarka media ta kuma su kabe. Abakali ya yi magana dangance da biyan albashi da shugaban kasa Muhammad Bazoum yake yi ma ma'aikata. Fatan alheri zuwa gare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan alkhairi ga 'yan Nijar, fatan alkhairi ga shugaban kasar mu Muhammad Bazoum. Abu Khalid ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na Nijar. A yau zan ɗan toha albarkacin bakina kan wata magana wadda na jima ina so tana ci mini tuwo a ƙwarya, amma ina tsoron faɗi. Yau zan faɗi, zan yi bayani duk da wasu ba za su ji daɗin abin da zan faɗi ba. A yi haƙuri. Sau da yawa talaka sukan ce gwamnatin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ta matse talaka, ba a ba ma talaka kuɗi, ba a ba ma'aikata kuɗi. A nan Nijar mafi ƙarancin albashi na ƙaramin ma'aikaci jika 60 zuwa 70 ne, in aka kwatanta da kuɗin Najeriya 60 da wani abu. Ɗan sanda yana ɗaukan jika 100 da wani abu, sai fa 100 da wani abu. Gwamnati tana ba da kuɗi. Da ma'aikata malaman makaranta suna bin gwamnati bashi su yi watannu ba a biya su ba, gwamnatin Bazoum tana biya akan lokaci. Da 'yan fansho za su yi, wanda suka bar aiki latijawa za su yi wata 3 ba a biya su ba, amma gwamnatin Bazoum yanzu har a wata tana biya. Ina ne matsala take? Matsala biyu ne. Gwamnati ba ruwanta da gidan haya, ka ba da gidan haya yadda ka ga dama. Gwamnati ba ruwanta da shagunan haya na kan titi, ka ba da hayar gidanka, shagonka yadda ka ga dama. Mutumin da ya kama shagon tana gyara shi ko kuma yana kokowaci da iyalin shi ne kawai, babu yanda ya iya, ba zai iya ajiye wani abu ba dan kai ya bara. Abu na biyu, taksi, masu ababen hawa, zirga-zirga na unguwa. Gwamnati ba ta sanya ka'ida ba irin na kasashen da aka ci gaba. Ga abun da za a ɗauki mutum a kai shi unguwa kaza, ga ka'ida kuɗi. Ban sani ba ko sun sa 'yan taksi ne, ba ruwansu. Ƙasashen da aka ci gaba, in kana son gidan haya za ka zo wani shago, wani kamfani ko biro na kan titi, ofis, za a baka gidan haya bisa ka'ida. Amma nan ya mai 'yan cuwa-cuwa, 'yan wuru-wuru, dillalan ba da gidan haya suna cin karansu ba babbaka. In kana son gidan haya sai ka ba ma dillali kuɗin wata 3 kyauta ko wata 2. In za ka kama gidan haya jika 50, shi ka ba shi jika 100 ko 150 kyauta. Na shi ne wannan, kamun ka fara biyan kuɗin haya. Kun ga wannan desordin ne. Gwamnati ba ta kula da shaguna na kan titi. Nawa ka kama wanga haya? Meri nawa ya kamata a baka shi? Nawa gwamnati za ta shiga ta samu wani abu? Kai nawa za ka samu a ceto rayuwarka? Shi yasa mutum zai kare aikin shi na gwamnati dukka bai da gidan kanshi, bai mallaki ko moto nashi na kanshi ba, saboda haya, taksi, duk wahalan da ya bai wuce abin da zai ci a bakin shi ba.